yau suna ake sunan yar buce na Khadija ce na nasarar hadash na raka na gimbiya yar gatar buce na nasarar wani yan mata na Khadija autar mata. Saratu gimbiya yar manya sannu da haihuwar yar gata yau suna ake naɗiyar ku na Khadija autar mata. Saratu gimbiya yar manya sannu da haihuwar yar gata yau suna ake naɗiyar ku na Khadija autar mata. Ya bismillah sarki Allah ai mini kai kake mini komai na Khadija autar mata. yadda ka bani baiwar waka gane gare ka ai min komai na Khadija autar mata. same ni ɗaukaka a jini na in shiga duniya sunana na Khadija autar mata. hafizi ni na mamu guda ne ban wuce dan mutan danya ba. Saratu gimbiya yar manya sannu da haihuwar yar gata yau suna ake naɗiyar ku na Khadija autar mata. Wakar yau kiɗan sunan Saratu kun ji matar manya. na Khadija autar mata. Saratu kun ga kyautar Allah kun rike addu'a ba sanya. na Khadija autar mata. Sai ku kula da tarbiyyarta na Khadija autar mata. na Khadija autar mata. Na ga Habibu angon Sara na ta farin ciki ran suna. Saratu gimbiya yar manya sannu da haihuwar yar gata yau suna ake naɗiyar ku na Khadija autar mata. Allah ya yar nan babba ta yi kwaikwayon manzona. na Khadija autar mata. Ki aiki da duk Qur'ani don kin samu babban suna. na Khadija autar mata. Yo gado na mama da baba domin rayuwar wata rana. na Khadija autar mata. Hafiz ne na mama a wakar na Khadija autar mata. Na Khadija autar mata. Na Khadija autar mata. Isuwa ga iyayen na Khadija autar mata. Khadija na gaida ka, Habibu na gaida ka, Maman Khadija na gaida ki, Saratu ke mana gaida ki, kakannin naki na gaida su, na gaida su, Alhaji Isufu na gaida ka, Zainabu na gaida ki, kawunnin naki zan gaida su, zan gaida su, Adamu kai ma na gaida ka. Abu na gaida ka, Saidi kai ma na gaida ka, Sarki kai ma na gaida ka, na gaida ku, Aliyu na gaida ka, abokan go zan gaida ku, zan gaida ku, Basharu kai ma na gaida ka, dan gaske na gaida ka, Aliyu ta koyi na gaida ka, na gaida ka, Manu Asuje na gaida ku. Jinjina ta na Yusa kai ma na gaida ka, Gwardanya kannan go na gaida ku, zan gaida ku, Yahuza kai ma na gaida ka, ya hayye da murna, Rabiya ki ma na gaida ki, Kubura da murna, Marhaba ki ma na gaida ki, kannai mata yan amarya zan gaida ku. Zan gaida ku, Hadijatu na gaida ki, Hannatu ke ma na gaida ki, Kanna amarya zan gaida ku, zan gaida ku, Suraja kai ma na gaida ku, Hauwa da murna, yaya amarya zan gaida ku, Tumma murna, baban amarya na gaida ka, Bara'u da murna, Bara'u da murna, Yayan Khadija na gaida ka. Ibrahim Illo, Ibrahim Illo, Ibrahim Illo. Saratu gimbiya yar manya sannu da haihuwar yar gata yau suna ake naɗiyar ku na Khadija autar mata. Saratu gimbiya yar manya sannu da haihuwar yar gata yau suna ake naɗiyar ku na Khadija autar mata. Saratu gimbiya yar manya sannu da haihuwar yar gata yau suna
Hafiz ɗan mama. Domin neman ƙarin bayani sai ku tuntuɓi lambar waya kamar haka: 01 43 03 51 01 shine da turanci 01 43 03 51 01 ko kuma 01 43 03 51 01. Masha sauraro lafiya. Hadash Record.